uban a gurinta wanda ifi ne ta kaka wuri na ani ne ubanta abin da yake tafa da ban alfarma na zo da arziki ita dai a tune ina so koma da ita zauna a wajena ci gaba da yin aiki ayo kuma sai ni alhaji Allah na tubo wannan al'amari alheri ka riki ka shuka ba za a baka ka girbe ba ai sai a baka ka girbe ka karasa alherin ka gaskiya ne in dai izini ne ita mun maka izini wallahi mahaifita kuma Allah ya bata gafara Allah ya cikanta da gafara ni ko ni ne ubanta ko ban na haife ta ba to na zama ubanta ne ni madalla Allah ya kiyaye ubangiji Allah ya tsare Allah ya kiyaye madalla ki fa biyayya ki bi shi wani kamar sau da kafa malam zauna Allah malam baka da imani saboda arne ne ni to da ba yanzu yarinya na ina jin miji na aure ta samo ta kayan gidan nan amma ka fatattake su yanzu ta kaga mai mota baka san aikin me za ta yi yanzu ciwon wancan ne ta kawo gondindin bai da a ƙasa suka zo gandan ya sako shi a ƙar ya sako ta ya sako yarinyar na gaba yanzu shi wannan da mota yake a jirgin sama ne da shi in ban da rashin hankali ne naki kaga mutum a cikin sutura kakka masa wulakanci wallahi malam ka rage kwaɗayi ina je ma malam ki daina je mu toshe kunnanki toshe kunnanki ka san waye shi ko aiki na ce toshe kunnanki in dai zani zaki jiyo toshe kunnanki kar Allah ya saki jiyo min zaki yin bakin ciki bari gani alhaji Bushra Aba Bushra yanzu ke laifin da aka yi bai kai ki fishi ba sai ki fishi da ni na san kuma idan ki bi kina ji na dan Allah ki bude Sakina Alhaji, kane da daddaren nan lafiya? Allah Sakina, wani cikin ya tambaya ce. Mutum da iyalinsa na zo ko kusa kukin da tambaya sai ba lafiya zan zo. To Alhaji ai dan yau ba rana na bane. Allah, ba na son wannan magana. A'a, gaskiya Alhaji wannan ba adalci bane. Kuma an Hajiya ta fahimci cewa a ɗakin nan ka kwana. Ba za ta ji daɗi ba. Ko ni aka ma haka ba zan ji daɗi ba. Wai, dan Allah Sakina, yaushe kika koyi irin wannan kaddaman? Ko kin ci abin da muke da ita? A'a, ban san da kai da ita ba. Kuma ba na so in sani. Amma gaskiya ka je kwana a ɗakin ka. Sakina. Wa Alhaji Usman da tunda ake wannan abubuwan suke ta faruwa a gidanka ne yasa baka taɓa gaya min ba. Alhaji kamar da ka sani halin Bushra ba wanda baka sani. Kai ka san tun a lokacin da ɗauko aure na biyan nan ba irin kwanci faɗin tashin da baka yi maka kana raka ba. Da ƙarshe ma ta yi ƙoƙarin ta ga ta rusa min. Allah ya ba mu nasara muka shigo da Sakina. To yanzu kuma ai ka san ban haƙura ba.
ina kokari kana rarraka na gurare to abinda baka sani ba gida ɗaya guda biyu da muka je muna ƙoƙarin ƙulla aure yarinyar nan Bushra sai da ta san yadda ta yi ta ji ta rusa mu wani ta zuba min da mutunci na. To ni ina ga kamar matsalar daga gurinka ne saboda ai Allah ya riga ya baka damar ka a hannunka gida kuma naka ne kai ne kuma mai controlling din gidan mai kula da shige da fice na gida kamar inda Allah ya baka dama ai kana da mace ɗaya ka ƙara ta biyu to ya baka dama ya ce fankihu ma dabalakum minan nisa'i masana wa salasa wa ruba' fa in khiftum Allah ta'dilu fa wahidata aw ma malakata aymanukum sadaqallahu alazim. Allahu akbar. Saboda haka kai ne mutumin da zai daidaita tsakanin iyalinsa in sun wargatse kai zaka sa su hanya kuma ka san ita mace ita hakarkari ce kullun a karkace ma take ita sai kana taro ta nan kana taro ta nan duk ilimin ta duk wayanta da hankalinta sai kana taro ta saboda haka hakuri zaka yi sannan kuma ban ita saka ba amma kai ka san irin tafkar da muka ringa muna samun warwara matsala irin ta Bushra sai na je nan gidan na gama kulla mutunci na da mutunci na da kimata a idan mutanen yarin gidan da je aure yarinya na ta shiga ta fita sai ta lalata min auren nan. To ai ba tafi karfin Allah ba in ta shiga ta fita kai ma sai ka shiga ka fito a wajen Allah ka gaya Allah sakonka kuma in Allah ya da sai ka ga ya duba maka matsalar taka ai ta yi ana kuma hada da addu'a wannan shine kuma ka rika hakuri don ibada ce kake. Na zaɓi shawarar kuma insha Allah da halin da nake ciki zaka ji ya kamata. Na gode kwarai da gaske. Ya kamata. Allah ya saka. Allah ya hada tsakaninsu. Amin. Allah ya daidaita su. Amin amin. Altine? Inda nake ajiye hakar karina ina hutawa shine ya zama wurin zamanki? Jadan Allah ki hakuri wallahi ba da kima ba. Rufe mun baki. Munafuka al'umma. Uban wa ma ya baki izinin zama tukuna? Ni na bata izinin zama a matsayina na matar Alhaji ko ban isa bane. Iye. Yarinya nan wuyanki ya isa yanka. Bari in gaya miki Sakina, a aife na aife ki. Ko babban yaro na wanda yake karatu a kasar waje ya girme ki nesa ba kusa ba. Ballantana ki kalle ni kina gaya min wannan magana. Kin san kuwa? Ni ba sa'ar ki bace. Hajiya, ai kama da wani batawa ne. Ko jaririya nake yau a matsayin amaryan Alhaji nake. Don haka ina da iko da izini in shigo da kowaye cikin gidan nan. A tuni, tashi mu je ɗaki na mu zauna. In ga katuwar da za ta hana ki zama a ɗakin. Hajiya, ga ki ga falon, sai ki ci. Tabdijan, lalle yarinyar nan ta cika mara kunya fitsararriya. Ko da yake Alhaji ya riga ya janyo min rai tsakanina da ita. Kai. Kare kana son wannan tashan Alhaji? Ai tana nishaɗantar da ni. Alhaji, ya kamata yau ka je supermarket ka mana sayayya ni da Hajiya. Ki ji mutum ne. Ba shi kenan, ba ku da matsala. Dama yau Lahadi ce, ranar taku ce ba ta kowa ba ce. Da abin da kuke so shi za a yi. Saboda haka sai ku tashi tsab ku shirya mu tafi supermarket din. Gaskiya Alhaji ni fa ban cika son yawan zirga-zirgar nan ba. Ita ne dai ta ɗauko zancen su shopping za a je supermarket. Sai ta shirya ku tafi, ni ina nan daram a je a kan tsaraba. A'a, wallahi yau kasala nake ji. Ba na son zuwa ko nan da can, kuma ina jin shan fruits. Alhaji, da za ka je da ka kyauta. Ki ɗauko maganar supermarket kuma ki ce ba za ki je ba? Kuma kina son shan kankana kayan zaƙi-zaƙi. Ko ina mai tabbatar muku ba inda zan je daga nan. Ku aike ni wato in yi muku sayayya
ko ku jibge a gida. In kun ga na motsa daga nan sai da 'yan rakiya. Alhaji, na ji kana buƙatar 'yan rakiya. Ko in je in zo in raka ka ne? Daga nan su ma in tafi musu da nasu siyayya da suke buƙata. Ke kuma Asuwa, Alhaji zai tafi unguwa har kina tunanin za ku tafi tare. Ana babbakar giwa? Wa zai ji kaurin zomo? Ki ji min yarinya? To, tun girma da arziki kafin fushi na in dire miki a kanki. Ki tashi ki kama gabanki. A'a, Hajiya ki bar ta su je. Kin ga sai su tawo mana da fruits din mu. Shikenan. Tun da ke a tunakin fanshe su, sai ki tashi ki je ki shirya mu tafi. Amma me yasa ka ce haka? Gani ne lokaci kankani a kin yi saurin amincewa da ni, shine abin yake bani mamaki. To ai gani ne bai kamata a ce arziki na bi na ina guje masa ba, shi yasa na tsaya in ci arziki ba arziki a mazauninsa. Lallai haka ne. Wannan babu damuwa, kuma ni ma ta bangare na insha Allah na miki alƙawari zan samar miki da dukkanin farin cikin da kike bukata. Da haka wannan ba wani abin damuwa da ki kwantar da hankalinki. Yanzu dai kawai ina muka dosa wajen yi wa Hajiya shopping din nan. Yanzu inda muka dosa gurin da muka samu zuwa yin shopping din nan me ya kamata ki da kuma sai ce. Haka yayi? Eh. Kuma nake cewa na ku. To shikenan ƙawata. Yadda muka yi da mutumin naki, zan kira ki in faɗa miki, amma na ma san dole za ku shirya. To shikenan. Nagode. Wai har yanzu ba su dawo ba ne? Ba su dawo ba. Kuma abin da ya fi bani ma tsoro, duka na kira wayoyin Alhaji a kashe. Atine, yau ke ne ka zauna akan kujera kai tsaye? Sakina kenan. Me yasa kike mamaki? Naga da ke kike she da ita ta zauna akan kujera. Dan yanzu ta zauna? Dama ta samu. Baki ga yadda ta zo ta zauna kai tsaye ba? To wa take tsoro? Da na ga amma ba haka take yi ba. Amma sai dai in akwai abin da ta taka, da har za ta shigo cikin mu ta zauna. Da mun baya. Kira, me zai kawo gawayi? Ai kowa ma ya san ba a shiga da wadan ƙarya. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Sanda zuwa Alhaji. Ashe dai kana tafe. Ai mu nan mun zauna ne muna kallon ikon Allah. Baki ɗaya mu yanzu nan da ka ga mu kenan. Lafiya Alhaji, ka daɗe haka yau? Ai ba mu zaci ma za mu dawo da wuri ba. Dan tayar motar mu ce ta yi faci. Ai mun ɗauka ma sai can dare sannan za mu dawo. To masassaku. Me bakin magana? Waye da ke? To bari in gaya miki. Tashi ki je kicin. Na ɗaura sanwa abincin dare. Tunda ki zo ki je ki ƙarasa. Ka san me Alhaji? Wallahi in ba dan zuciyar musulunci ba. Da asuba da ba zan bude maka kowa ba.
to ai dai komai ya wuce. Tunda kin san mun yi sulhu a ko? Haka ne. Yawwa. Ke me ya faru da ke kuka? Ni na ga yarinyar nan ranar da za ta daina kuka a gidan nan. Sai ka ce wadda aka yi wa gorin hawaye? Ke, uban waye baki wannan kuɗin? Gaya min. Ajiya kenan. Kika sani ko albashinta ne? Albashinta? Alhaji ai watan bai kare ba. Ke, tambayanki nake waye baki wannan kuɗin? Kuɗin da muke tare ni da mahaifiyata kafin ta rasu. Shine na ji na ɗauko wasu daga ciki yanzu. To yanzu wannan kuɗin da kika ɗebo me zaki da su? Tambayarki nake me zaki da su? Haba Hajiya. Wai me yasa ki har abara kin fiye bincike ne? Ki yi mata tambaya ta baki amsa. Dan Allah ki wuce mu. Yawwa! Ni zan ci. Allah ya miki albarka yarinya. Amin. Allah ya miki albarka. Amin. Madalla. Yawwa. Ina Allah ci gaba da mana dai addu'a dai. Muna nan mun yi muku kullum mun yi muku addu'a wallahi. Bari mu. Kullum. Ina so ki miki. Ina an zanna ku. Na kuɗi ne kunya. Waya. Waya? To. Salam. Abune? Ce a gidan namu wallahi. Zo ki. Dama. Wallahi yanzu ne. Har ma zan tafi. Allah sarki wallahi kuwa. Akwai wasu wannan. Zo mu je ai. Zo mu je. Kota nake ni ban ma san kin zo ba wallahi. Wallahi kuwa kin ga tabbata. Akwai ne wannan. Zo mu je kenan. Akwai wani. Kake da ki. Ki dare din dora mu ci. Da ki mu je. Ha? Allah ya miki albarka yarinya. Madalla. Malam. Wasu kaya take, kaya ta kawo? Sata akai musu ne. Sata malam. A'a, na ce miki yan uwa ne suka turmushe kawai ta kwata mutum kaya. Allah kawai. Kwata mutum suke mutum. Waya kai ne? Waya ce. Kasuwa ce ne kika siya? Kasuwa. To ni in siyi wannan yaya ni da ba sana'a nake ba. Amma na siye ta me zan da ita? A to, mu masu aya wani makaji ya za su ga mana waya mu dinga magana da su. Muna jamus ma hebinin kiran yara. Kwaɗayi mabuɗin wahala. Maganar kwaɗayi mabuɗin wahala ba. To duk wanda ya ɗauki kwaɗayi ya ɗora a ransa ya ɗauki wahala. Babba ma kuwa. Ke me yasa bakin ki baki isa masa sari ne? Linzami? Eh. To ka je ka siyo ka ɗaura min mana linzamin. To shi kenan. Ni dai ka san Allah bai yi ni da kwaɗayi ba a halicce ni da kwaɗayi ba kai dai da Allah ya ɗora Allah ya yaye ma wannan kwaɗayi. Yawwa. Wallahi Allah ya yaye ma don kwaɗayi ba abin yi ba ne. Tashi. Hakkin samu dama da zaki dinga yin bacci da rana? Ki ɗaura mutum girki ki bashi? Ya ina bacci na mitaɗi za ki zo ki tashe ni. Kin gajiya. Ko ya ƙone ko kai ya ƙone can ta matse miki. Sakina? An ɗan ci karo ne. Na ga kwana biyu na gaba ɗaya kin canja. Na ga kawai dai yanayin ne gaba ɗaya ya canja. Bari kika ce yanayi ne kawai amma ni ban da komai. A dai faɗi gaskiya. Ba ke da ba ke. Amarya. Haka? Ka jira ni gane yanzu zan fito. Aha. To, ni zan fita. Ke kuma ina zaki? Waye baki izinin fita? Izinin fita kuma? Ƙarƙashin wa nake? To, yanzu a tune, ni kike wa rashin kunya?
Ni kike gaya wannan magana? Kin san da wa kike kuwa? Ko kin fara shaye-shaye ne na 'ya'yan zamani? Haba a tuni. Bai kamata kina gaya mata magana haka. Kin san dai a haifa ta haife ki. Gaskiya ki daina bai kamata ba. Ke karamin alaki, takuri titi, cikon benci. Ki bari warke ganin ta isan ta yi magana. Atini, har rashin kunyan naki ya kai haka? Ko zaki da ke ni ne? Duka kuma? Ai ba duka, sai dai miki abin da ya fi duka. To kashe ni zaki? A'a, ba ki sa, sai dai in sa miki hawan jini. To, ko da wata ne. Ai kyauta. Atini? Eh? Wallahi ba da lafiya ne wallahi ka shirban sai dai a kwantar sai dai a tayar. Wallahi to shine a rubuta magunguna wajen na 90,000 ko da 9 ne. Sannan aka ce kullum za a sami nama a soye shi a samu zuma a zuba a ciki shi zan dinga ci kullum sannan shayi sai an samu madara kamar gwangon 4 kowane kofi sai an zuba gwangon in sha da safe in sha da safe in sha da daddare in sha da rana kuma shi ma sai sau 3 kowane gwangon 3 za a dinga zuwa a ji to ki aiko kudin fa da wuri kar ki je in sa mutu a banza a wobi. Wallahi malam ka ji kunya. Saboda abin da nake a gaban ki ne. Wallahi ka ji kunya. Ka ji muguwa. Da abin da zaka ce ka ce ka ji kunya. A ce yar cikin kamala? Ina ga dai wannan yarinya tunda ta kawo ma wannan waya shikenan ka samu hanyar cuta iri-iri. Kai ne bakin wannan, ni kifi a bakin ruwa na girma, a bakin ruwa na ci kifi ya ishe ni na ma bayar da shi, me zan da kifi? Ni ce? Ya gida mai kilago. To na gode malam. Gaskiya ne kuma ba zan fasa faɗa ma ba. Atini, lafiya kike ta kwara amai haka? Me yake damun ki? Ki gaya min mana me yake damun ki? Atine? Yanzu abin da zaki mana kenan ki je ki kwaso ciki a gidan nan? So kike ki tauna mana asiri? Yanzu ku ba dama mutum ya amai, mutum ba zai zazzabi ba kenan?
sai ku ce wani ciki, ni ba wani ciki da yake damuna, kawai zazzabi ne. Wani zazzabi ko amai? Gashi nan idan ki ya nuna kuru-kuru, gashi nan ciki ne da ke? Sakina! Sakina! Kina ina ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ku lafiya? Ga wannan yarinyar ta je ta kwaso? Me ta kwaso? Ciki. Aina, a nan gida? Wallahi ba dai a nan gidan ba, sai ta koma can ƙauyen su ta haihu. Dan wallahi ba za ki jawo mana abin kunya ba. So take ta sauna mana asiri a garin nan. Ba zai yi ba. Kace, ki dina damuwa. Mu ba zai yi za mu tsaya muna kalla abu ba. Mafita za mu nemo makamu. Mafitar ku shi a ce tana dawo. Za mu tattara kayanta da can ƙauyen su. Ba za ta zauna mana a gidan. Bari mu gaji mu suka kuma. Na san dai ko a yi da kuma a cikin da Ke, sai ka ce gidanki za ki shigo mana kanki tsaye ba sallama? Ina ji a gaban ku na fita, kuma asibiti na je. Na je asibiti likita ce ina da juna. Da gaske ciki ne da ke kuma kike faɗa kanki tsaye? Ya ba zan faɗa ba. Shi ciki ya yi ɗan jima ne. Ko ban faɗa ba zai fito. To ko yake yi. Yanzu Alhaji ya ji wannan mummunan labari, amma ya bar kika shigo gidan nan a tune? To ya ba zai ji ba shi da cikinsa. Ke a tune, in ki ƙara danganta cikin nan da mutum, wallahi da lahira sai ya fi kici. Ai ba dole in danganta shi da mutum, domin kuwa cikinsa ne. Idan bayan kansa. Kawai abin da kuka iya da wuce kwanta ba kuwa. Na fuskanci duk ina a cikin masu sadaka. Allah ya isa amina. Idan kin zame mana alƙawari wallahi sai kin yi gidan nan. Na yi da ai da dama ma sai na shigo cikin gidan nan a matsayin kishiyar. Ajiya, wai me muke jira da ita ne? Duk zan iya da ku gaba ɗaya. Na san wani. Na da ciwon ido sai dai kawo guri. Alhaji akan wannan magana ka sa muka fito waje? To me kake nufi? Kana nufin ka ce mana cewa maganar da Attina ta faɗa gaskiya ne kenan? Tabbas. Abu da Attina ta gaya muku gaskiya ne. Kuma abin da ke so ku sani wannan faru al'amari ba yi na bane. Kaddara ce. Da ruɗar shaidan. Amma ku idan an ce ku shaide ni akan wannan ɗabi'ar halina ne, ba ku ce a'a. Don ku ɗauke shi a matsayin kaddara. Jan wallahi Alhaji ka ma tuce mu kuma ka raina mana wayo to wallahi ba zan yadda ba. Daman ba za ki yadda ba ko kuma in ce ba za mu yadda ba. Haba Alhaji. Wani irin magana za ka ɗauko mana? Ka je ka aikata abin son zuciyarka? To bari in gaya maka Alhaji. Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai an zubar da cikin nan. Bayan an zubar da cikin nan ka sallame ta koma garinsu. Wai ku bari in tambaye ku. Wai duk wannan bayan da na muku fahimta ba, me yasa wai ku mata ba ku haiwa mazajen ku uzuri ne akan faruwar wani abu da yake na sabani saboda son zuciya? Ina so ku sani fa ina tare da fewa barin bayyana mu. Ku ne fa kuka sana cikin wannan halin da na samu kaina a ciki. Ya bike. Lafiya la Alhaji ya kake? Alhamdulillah ya mutan gida lafiya mun gode Allah. Ya iyali. Wallahi lafiya kalau. Na zo in gabatar da kaina a gare ki. Sunana Alhaji Usman. Ina da iyali tabbas kamar yadda kika faɗa, mata na biyu. Kin gane ko? Wace kuma ina zo da ta kalau kawai dai ina so na ƙara aure. Ba dan komai ba dan na ƙara raya sunnar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya mana umarni da mai aure don mu hayayyafa.
kuma ina da gurbi na mata ɗaya har guda 4 yanzu ina da guda 2 don kin shigo ke ce ta 3 da fatan dai ba zan samu matsala ba. Insha Allah Alhaji wannan baka da matsala, ni da ba ina son in samu magidanci mai mata saboda zai hira kanar da kirki, amma irin samanin da na zamani Alhaji ai sai a hankali. Abin da nake so da ke zan ƙara jaddada miki, ni ba ƙaramin yaro bane da zan ta zuwa zance yau gobe jibi kamar da yara ƙanana suke kamar ƴaƴanmu, kin gane? Kawai zan gaggauta yi ƙoƙari ki sanar da inna ki sanar da baba, ko ba haka ba? Kawai zan yi ƙoƙarin turo magabata na a yi magana a gama a ɗaura aure kawai ki tare. Ai kure ni na kowa farin ciki Alhaji, tunda zan aure magidanci irin wanda nake so, da amma irin tsarin da nake so kenan a rayuwata ta duniya. Zan je in fara sanar ma mama na kafin baba na ya dawo. To na gode Halimatu Sadiya. To na gode zan wuce. Okay to sai. Ki gaishe su ko? To za su ji sai. Na gode. Bye bye. Hoton nashi. Ke? Kin san wace ce ni? Har kike bibiyar mijina? Kina ikirarin zaki auri mijina? To bari in gaya miki ki shiga hankali. Ni na fi ƙarfin kowa ce a ga kasar nan, bari in gaya miki, kina ji? Wai tsaya ma tukuna, a matsayin wa zaki je gidana? A matsayin yar aiki? Ko me yi min goge-goge? Har kike tunanin zaki auri mijina? Waye mijin nake? Baki ma san waye mijina ba ko? To Alhaji Usman da yake zuwa wurin mijina ne. To tun wuri ki canja salo, ba gidana ba. Gidana ni guba ne wallahi. Idan har kika kuskure kika shiga gidana, to ko wata ran da jini za a fita da ki. Na ji na? Da ke yi. Halimatu Sadiya, wai yau gaisuwan ma da ake dan yi min yau ba zan same ta ba? Me yake faruwa ne? Oh, baka san abin da ke faruwa ba. Ki min bayani. Baka da labarin matarka ta zo ta ci min mutunci a gaban bainar jama'a? Har tana ikirarin cewa wai in na aure ka, wai sai ta ne na ga abin da zai faru da ni. Fushiran? Kwarai kau. Ta wulakanta ki a bainar jama'a. A gaban jama'a. Kuma sunan wai zan aure ka, gidanka maka kasa rike shi, ina ga na shiga ciki. Ai sai dai a fiddo man gawa ta a waje. Halima. Ina sauraron ka. Ki haƙuri. Ni na san matakin da zan ɗauka akan matata. Ta isa? Ni haƙuri da ni Alhaji. Wata rana in na shiga gidanka ai sai gawa ta za a yi duwa. Kai batun ma ki ce wai dama ba fi ƙarfin gidana ba ta so ba. In habban fi ƙarfin gidana ba zan ƙaru cikin gidan. Ai su ne za ka ba yadda za ta matsakar kina nan akan bakanki. Ne za ki zauna da ni a matsayin ki na matar sunna. Ba gudu ba ta ta ba. Abin da nake so da kai Alhaji. Kai gaggawan barin kofar gidan nan saboda na gaya ma babana abin da ke faruwa har ya zo ya same ni a nan da kai. Halima, baban ne da kansa ce kana sake zuwa gidan nan? Sai nan ku mata da kishi haka ma zai iya faruwa, amma dai ni na san matakin da zan kuma zan zo in samu adalci. Gani ko na yi aiki. Kina na kan matsayinki? In ka je ka gyara ta gidanka.
Salamu alaikum. Haka zuci da su shirya kowa ce ta shiga ɗaki? Kafa ta je ta zo. أعوذ بالله أعوذ بالله Alhaji Alhaji. Atine? Me kuma da ke a cikin wannan? Ai duk abin da Hajiya da Sakina suke maka ina ji. Atine? Kika ce kina jin abin da mata na suke yi da ni. To ina ranki? Kuma menene naki a ciki? Ganin ne ai bai kamata mutum mai kamar kai mai taimako a ce an bashi a cikin irin wannan halin ba, shine na zo domin in taimaka maka. Idan kana buƙatar taimako na ka biyo ni ciki. Wallahi duk wannan ba hujja ba ce. Daman ka sani kake bibiyar wannan yarinyar? Shine ka fake da guzuma ka harbi kan sana? To wallahi ba za ta sauku ba. A dafa kaza a bawa mai kaza kai. Ina so gane cewa ba wai na kirawo ku nan ne don mu zo mu ta kaddama ba. Ina fata kun gane. Abin da nake so ku fahimta, ku yadda mu yi maslaha da ku. Kada ku manta da duk abin da na faɗa. Na gaya muku abin da ya faru, kawai ku yi haƙuri, mu yi maslaha da ku. Domin magana auren Atine babu gudu, maja da baya. Wai izini yake ma don haka kowace zama a cikin shiri kowane lokaci za ku ci ɗorin aure nan ba da daɗewa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Yusuf. Ai bai kamata ba abin da kai. Kuskure ne. Da hankalinka, da tunaninka ka zo ka aikata irin wannan abu. To ni shawarar da zan baka. Na farko dai shi Allah gafurur rahim ne. Duk inda kai masa ba daidai ba in ka nemi gafararsa, Allah zai yafe ma. Da farko annadamu alama fata shine shika-shikan tuba na farko. Kai nadama akan abin da riga ka aikata ya huce, sai kai kokarin kada ka sake yi aikata irin wannan. Da farko dai ka aure yarinyar nan,
kaga idan ka aure ta ka kubutar da ita, ka kubutar da kanka, ka kubutar da zuriya ka gaba ɗaya. Ba za a riƙe ma wani irin kallo ba gaskiya. Yauwa za a ci ai matar ka ce kaga ma ka rufa kanka asiri, kun rufa kanku asiri, mu ma kuma asirin mu ya rufu mu da muke tare da kai. Sannan abu na biyu, yanzu sai ka bar ta yi istibrai jini bisa yadda shari'a ta zo da shi, sai a ɗaura wuri ku ci gaba da zama. Ka ga ba wanda ya sani daga kai sai Allah, sai mu da muka sani sai ita. To idan kai wannan sai kuma ji ta istighfari ta roƙon Allah. Allah sai ya yafi. Ba wa Allah dole amma zai iya yafi ma. Wannan shine kawai. To, a gudun shi kuma insha Allah kamar yadda ka kwanta min da zuciyata kai min izina, kai min nuni da cewa sai yin istighfari in yi tuba kuma ya tabbatar da su. Insha Allah zan tabbatar da shi. Bari in ga mana shi da mutane suke cewa tuba, nadama ma da kai cewar abin da kai ka san baka kyauta ba shi ma tuba ne. Saboda haka shi neman gafara a wajen Ubangiji daki ne, aji inda ka nuna ka kaskantar da kanka Allah zai yarda. Allah ya kiyaye yanzu abin da za a yi farin ji sai mu haɗu da kai da yamma fito da masallaci. A gode. Shi kenan. Allah saka alheri. Abin su ba lalle. Alhaji na gajiya. Lafiya lau. Kuma ya mun same ku lafiya? Alhamdulillah. Masha Allah. Madalla. Kaddi a gaji da ni. Sarki. Na kuma tattago a yau. To. Amma gaskiyar lamari yau abin da yake tafi da ni magana ce ta arziki. To. Ina roƙon arziki, ina roƙon haɗa nasaba da to. Ma'ana dai ina so ka min izini zan aure shi. Magana aure. To ai ni ba wai magana auren ba. Ka san ni abin da ke daga hankali a duniya auren ya mace. A ce kai ne kwaba, kai ne katifa, kai ne kujuru, kai ne wannan ne shi ke daga hankali. Yawwa. Amma in ba haka ba Allah na tuba ni gaskiya bi sabilillahi. Kai. Ni kayan kuɗin da za a ɗauka a furin fujimar auren kayan auren nan ni fi ne aiki a kujina. Ai ni tun da ni na gani na ce kuma ina so na san tarbiyyarta, na san ya take, ni wannan ba wani abu ne. Ai duk wannan ɗawainiya da kake ambatawa ta dawo kai. To da ba sai kai can abin ku Alhaji kawai ka zo ka sanar da mu. Ai dole akwai wani ce kudin gaisuwar uwa mu kenan. Yawwa a ga sadaki. Yawwa da wannan nairori ai abu ba zai abin nan ba zai yi wa a nesa. Abin da ai kawai ina ga kasar tunda tana da abokan zama a can. Magana ta gaskiya ba wai zan ɗau kafa in ji ɗin wannan kayan da kuke ni da kaina ba. Ya Adamu ai ne mu ne da lissafi za mu yi a nan. Madalla a zube ba? Yawwa. Madalla ko kuwa a nan zan ji ko kuma idan zan ka tsara su. Ai to haka ne ko kafin da ma account. Ai wannan account wannan. Tunda aka so aka doke ni a waje da Ilesha. Min rabu da account. Sai ka da account. Babin da ai sai in zo a satin nan. Yawwa. In je banki in ce da ba kuɗi. Madalla. Ni buri na ku gaba komai a gama sayayya yadda ake kai kowace kamace. Madalla. Da kayan tarakata kaf. Madalla. To ai sallama a kama. Yawwa. Insha Allah haka za a yi. To shikenan. Nagode. To madalla. Allah ƙara arziki. To madalla. Nagode. Madalla. Ba komai. Nagode. Ba komai. Ba komai. Bai mutumin da aka yi wa baikon mutum. Baikon mutum. Sakina, ina gaba mu rabu da ita a haka.
Na ga ta daina motsi, ina ga bukatun mu ya biya. Shege yarinya da ya auro mana ita a matsayin kishiya ba gwanda mun kashe ta ba kowa ya huta. A'a, ya na ga jini yana kwarara a jikinta. Alhalin kuma ba daɓa mata wuka muka yi muka kashe ta ba. Hajiya kwantar da hankalinki. Kin ga riba biyu kenan. Mun zubar da abin da ke cikin ta kuma mun kashe ta. Kin ga riba biyu kenan. Lalle yarinya ne yanzu na gane kina da basira. Kin san Allah? Yanzu hankali na ya kwanta. Ya zami da gawan nan. Mu gaggauta kawar da gawan nan. Kada Alhaji ya gane mun kashe Altine. In Alhaji ya sani kamar duka duniya sun gama sani kenan. Mai gaggawa neman mafita. Abinda nake so da ke, ki sauri ki je ki dauko mu kulli. Mu dauki gawan nan mu san tayi tun kafin asirin mu ya tono. Yanzu zan je ɗakin Alhaji in ɗauko makullin mota. Mu haɗa ƙarfi mu ja gawar nan mu fita da ita. Sai mu je mu jefar da ita a bakin titi. Kin gane? Ki sauri ɗauko makullin. Shegiyar yarinya. Yarinya dukkin bikin ɗaga mana hankali haka kawai. Kina 'yar aikinmu a ƙarƙashinmu. Ina namiji ma. Yabba. Hajiya, ya kamata mu sauri mu je mu zubar da gawan ne. Kin san akwai sojoji a gaba suna patrol. Wallahi hankali na a tashe ki dan Allah mu sauri. Kina da gaskiya. Amma yanzu abin da nake so da ki bari mu je mu samu wani guri mai dan duhu sai mu yadda gawan nan. Kin san in ba wani guri mai duhu muka samu ba, mutane za su fahimci me muke aikatawa a gurin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya ki ɗaga kafa mi sauri mu je wurin nan kan sojojin nan su kama mu. Wallahi ni na gosa mu je mu zubar da gawan nan. Hankali na wallahi da a tashe yake ni dai yanzu. Buri na kawai mu zubar da gawan nan. Inna lillahi wa inna Karki damu yanzu za mu je an hango guri mai Allah mi sauri mu karasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan. Hajiya. Dan Allah, dan Annabi. Ku gaya wai me ku kai wa Atina ta fita daga gidan nan. Haba Alhaji, me za mu yi wa Atina? Sanin kanka ne mun daɗe da Altina a gidan nan. Me za mu yi mata wanda kai kanka baka sani ba a gidan nan? Abin da muka yi mata wallahi. Sakina, ki gaya mu gaskiya, ki min bayani. Alhaji, ka san babu abin da za mu ma Atini. Miskilanci ne kawai irin na Atini. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Atine? Dama baki mutu ba? Bata mutu ba. Dama na san zaki faɗa haka. Alhaji Usman ka bani mamaki da haka bari gidanka ya lalace kamar haka. Ka fitina amana ce Allah ya baka a gidanka. Kamar yadda Allah ya ce maka bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. In baka riƙe wannan amanar da Allah ya baka kai zaka kai kanka alaka ka fada wuta. Ko kuma in kada ka ta tasu kai ka shiga su shiga kaga an yi asara biyu. Saboda haka wannan abin da kuka yi gaskiya ba daidai bane Alhaji. Ga ta nan bata mutu ba. Allah cikin ikonsa ya batta da ranta da lafiyarta. Saboda haka abin da kuka yi ya kamata ku ki gafara wajen Ubangiji. Ubangiji gafurur rahimu ne, shi mai gafara ne. Hajiya, Sakina, kun cuce ni, kun zalunce ni, kun ci amanata, ba ta taba yafe muku ba. Alhaji, dan Allah da kadi, kai mana aikin gafara. Musamman cuta ya rige da mun zalunce ta. Mun yi masa dukkan abin da bai dace ba. La ilaha illallah. Idan mutum kwanan shi bai kare ba, ba zai taɓa mutuwa ba. Ko wuya ko tsanani. Wuya ko tsanani ba ya kisa. Inna lillahi. Dan Allah Alhaji, ka yafe mana. Dan Allah. To, Khadiji. Sun yi laifi su ma sun aikata ba daidai ba saboda haka suna neman afuwa a gare ka bayan kai kuma su nemi afuwa gurin Ubangiji ita ma su nemi afuwa gurin ta. Hajiya, na yafe muku ba komai. Dan Allah Alhaji ka yafe mana. Shikenan ba komai, na yafe muku Sakina. Alhaji mun gode, lallai mun tafka babban kuskure. Alhaji mun gode. Allah ya saka da alheri, tabbas mun yi sa'an miji. Da dukkan wani abin da muka yafe mana. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Atine daga Allah daga Nabi ki yafe mana. Ki mana aikin gafara, mun cuce ki mun zalunce ki. Mun shiga aikin daga Allah daga Nabi. Ki haƙuri ki yafe musu. Na yafe muku. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Alhamdulillah. Mun gode Altine, Allah ya saka da alheri. Yanzu dukkan mu mun zama ɗaya, babu bambanci a tsakanin mu. Da basharar shaɗan ne. Ba komai.